zo ka sha mamaki. Dariya kalma ce da bata da haruffa. Kowane yare an san ma'anarta. Sadaka ce ba ta kuɗi ba, kwalliya ce ba ta kwalli ba. Dariya magana ce ba ta baki ba. Amurkawa su ne suka yi kowa sakin huska. Waɗanda suka yi kowa ƙaramcin raha da kuma dariya su ne mutanen ƙasar Rasha. Yara jarirai suna fara dariya ne bayan kwanaki 17 da aihuwarsu. Kurami da bebaye su ma suna iya kyalkyacewa da dariya. Yayin da kake dariya gaba 17 ke motsawa a fuskarka da kuma gaɓoɓi 80 a sauran sassan jikinka. Mawuyacin abu ne mutum ya hwashe da dariya idanun shi buɗe. Annabawa da salihan bayan Allah su ma a rayuwarsu suna raha da sakin huska da kuma murmushi. Dariya kashi 3 ce, kamar yadda Uthaymeen Allah ya ji kanshi da rahama ya kasa ta. Akwai ƙaramar dariya wadda ita ce murmushi da kuma tsaka-tsakiya gajeruwar dariya. Sai kuma ta ukun alƙaƙa watan ƙyaƙyata dariya. Zo ka sha mamaki. Akwai binciken da ya nuna cewa yawan sakin huska da kuma murmushi yana ƙara tsawon rai, yana kuma ƙara ƙarfafa garkuwar jikin mutum, ƙari da yadda zai kiyaye lahiyar zuciya da kuma rage damuwa. Ba sai kana cikin farin ciki ne ya kamata ka yi murmushi ko dariya ba. Ko baka jin dariya ka yi ta, za ka ji sanyi a ranka. Wani mai suna Provin ya yi doktora ko digirin shi na 3 ne ɗungurungun a kan dariya. Wasu daga cikin dabbobi ma suna murmushi, kamar wannan kihin, ko wannan gorillan da kuma chimpanzee. Kamar yadda an gano cewa kusaye ma suna wasa da dariya kamar mutane. Sai dai sautin dariyar tasu bai bayyana ne yadda za ka iya jin shi da kunnenka, sai ta hanyar na'ura. Zo ka sha mamaki. Duk da kasancewar dariya tana da amfani, sai dai akwai waɗanda saboda kiyaye lahiyarsu ba a son su rika dariya. Waɗanda aka yi ma sabon hashi don karɗumfin da aka yi musu ya warware, da kuma masu hama da basir ko ɗan kanomo mai tsanani wanda har ya kai bayan suna hita, da mai ɗauke da juna biyu, da waɗanda aka yi ma aiki a idanu sai su kiyaye tserewa da dariya. Dariya akwai irin wadda ba ta ɗabi'a ce ba, kamar mutum ya yi dariya a abin da ba na dariya ne ba, ko kuma haka kawai ba gaira ba dalili mutum ya bushe da dariya. Haka na nuna mutum na fama da rashin lahiya, imma na iska ko taɓin hankali. Zo ka sha mamaki. Abu ne ko subscribe a wannan tashar. Kana kuma ina so ka gaya min wani abu ne ya baka mamaki cikin waɗannan bayanan da ka ji game da dariya. Kar ki bar wannan bidiyon ko ka bar wannan bidiyon ba tare da kai ma ka yi dariya ba. Daga ƙarshe ka danna like ko kuma jam kan bidiyon. In kana son kuma da mun ɗora sabon shiri ka same shi akan kari lokacin da ya hito, sai ka danna alamar ƙaramar sanarwa. Assalamu alaikum. Zo ka sha mamaki.